gane karamati Ashe baki da kunya baki da tarbiyya yanzu butattawa zaki dauka ki je ban daki da ita haba ina Talatu menene aibu dan ta dauki buta ki ta shiga ban daki ita kuma ma naga ba san buta taki bace ba Rali yayi mun rashin kunya ko ki sa ta raina ni wai me kike nufi da ni ne na ga wani sanan take takin ki tunda Hajiya su ta gidan nan kike goba mun magana ba zancan goba magana ina ai ke ta duk da irin wannan abin tunda suka dawo gidan nan kuka sassanja ni wallahi tallahi akan su ya Hajiya sau da zan iya shata wa kowa layi a gidan nan sai Raliya dan Allah ki shiru ki rabu yayi kyale ni duk abin da yake ciki na so nake yi na amma Raliya ba magana yake miki ba me jin dadin tsayawa kina sa in sa da ita wato dan an ga daga ni sai ta ne a cikin gidan nan shi yasa za a dinga cin zarafin mu yanzu Raliya ta dinga zagi na tana ga yawan magana da ta ga dama a cikin gidan Inna Talatu, ki ji tsoron Allah ni wallahi ban zage ki ba. Hajiya Saude, me ya faru ne a gidan nan? Gaya mun. Wallahi baba wai ne sai bace ta dauki butar baba Talatu ta shiga ban daki da ita shine suke ta sa in sa da ita da Raliya. Ai dama idan tsira da sata, ai daddawa ma da wari. Kin bari yarinya karama ta raina ki, kin zubar da mutuncin ki da kimar ki. To menene dan ta dauki butar manya? Talatu, wannan bakin halin naki da kike da shi yana da kyau ki canza shekaru sun ja miki to daga yau ke ni sai ga buta ta nan a cikin daki ki riga dauka kina amfani da ita tunda an tsanani a gidan nan wallahi tallahi ni na san abin da zan dauka wato duk shekarun da na kwashi da aure ba aure ne ba sai yanzu na san na yi aure Amina. Alhaji kenan me yasa ka faɗa haka? Matanmu na karkara yaushe suka iya kulawa da miji haka ki dubi da ke kulawa da ni kina dafa min abinci ina ci ina yin santi. Na yi matukar farin ciki yanda kai ba da yanda nake baka kulawa an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka saboda haka zan dinka kulawa tare da kyautata maka da nake yi amma ina matarka ta ƙauye? Tana mun da abin ɓacin rai abin da yake ɓata min rai wa'annan ai guguwar sauyi ta yi awon gaba da su wa yake ta su kuma yanzu sai ba an daɗe ana min sata kwana biyu a gidan nan yau dai haƙuri na ya ƙare da haka ke na gani na fito daga ban ɗaki ina 2000 da kika satar mu gogo wallahi ban ɗaukan miki kuɗi ba kamar yadda na gaya miki ɗazu akuya na ga ta shigar miki ɗaki za ta miki ɓarna shine na shiga na koro miki ita Inna Talatu
Me ke faruwa? Ɗaukar kuɗi wallahi ba ta ɗaukar miki kuɗi ba. Me sai ba ta miki ne ke ta zargin ta irin haka. Tun da nake da Jummai ko sai ba ta taɓa ɗaukan ba, da haka babu wanda nake zargi in ba ke ba wallahi. Inna me yake faruwa ne? Ni sai bace na gani ta shiga ɗaki na, wai akuya ta gina ta barna shine ta shiga korota, amma ko na duba sai na ga ban kuɗi na ba. Na zo ina tambaya shine Raliya ta rashin kunya tana ga magana ta ga dama. Idan ba duk bala'in da za a yi a gidan nan sai dai a yi shi, amma wallahi sai an fito da kuɗin nan. Na Allah dan Annabi ki ya haƙuri. Ni sai ba insha Allah ba za ta ƙara shigan miki ɗaki ba, kuma duk wannan abu ba abu ne na tada hankali da tada jijiyoyin wuya ba. 2,000 ce? Ga ta zan biya ki, kuma insha Allah ne sai ba za ta ƙara shigan miki ɗaki ba. Yanzu aka nemi zaman lafiya. In dai mu ne tsangwama munafunci da hantara sai ta sa kun tattara kayan ku kun bar gidan nan, domin rana zafi ne inuwa kuna. Bala, ba na hana ka wannan tagumin ba amma kaki? Inna, yanzu haka za mu ci gaba da zama a gidan nan. Baba ya koma birni ya bar ma nan. To ya za mu yi? Ni ba ma wannan yake damuna ba. Yadda duk garin nan ake ta surutu cewa ya ƙwace dukiyar ƙaninsa, ya ce tasa ce, kuma ya koro su sun dawo nan ƙauye. To idan haka ne ɗin me yasa ba zai zo ya ɗauke mu je can birnin a cazikin da mu ba? A ci da mu, raba kanka da cin dukiyar maraya. Shi ma wuta yake ciwa kansa bai sani ba. To idan haka ne ni dai gaskiya mu san yadda za mu yi sako ya je masa akan halin da muke ciki a gidan nan. Ki duba ki ga ranar da ban samu abin da za mu ci ba. Ini muke da yunwa. Kada ka kwallafa ranka a duk irin rayuwar da yake yi, domin tubalin toka ce ko ba jima zai rushe. Allah ya sauwaye. A'a wannan kuma fa daga ina? Can ta haɗo su da wani a waje ko? Sai san masifan nan fa ba da iya mu kaɗai suke yi ba, a waje ma yi suke, kowa ya san Jummai masifaffiya ce, kuma a gurin Talatu ta gada. To Allah ya sawaƙe. Amin dai. Kan uba! Kar ki kuskura ki mare ta. Da kin bar ta mare ni ta ga yadda zamu kwashi 'yan kallon da ita a cikin gidan nan. To yanzu gogo me ya ta mata ta mare ta? Ai ruwa baya tsami banza, Jummai faɗa musu abin da ya faru. Umar ne da abokansa na zo wuciya su kai min ɗan kira. Umar ka kyauta abin da kai. Dama an ce dan kuka shi yake jawo uwarsa jifa. Kuma me kuma nayi? Ka je ka kai da abokanka kun haɗu kuna yi wa Jummai dan kira. Kai na Jummai, me yasa zaki yi min shari? Me yasa ba za ki faɗi gaskiyar abin da ya faru ba? Lokacin fa da na zo na ta abokan na suna yi miki dan kira. Sai da na yi musu magana har faɗa muka yi da su akan haka. Kai ka isa in maka shari, da na zo wuciya ai kai ma na ganka a gurin. Lafiya me ya faru na ganku kun yi turko a gidan nan? Umar ne da abokan suka waje mai ɗan kira ta zo wucewa. Inna ba fa haka abin yake ba. To zage ni tunda mun ma kazafi. Baba, ni fa na gaji da abin da yake faruwa a gidan nan. Wanda tilar zuwa dawowar mu gidanmu ne yake faruwa, ni kawai yau baba za mu bar gidan nan kawai a huta. Ku tafi kuma, in kun tafi ina za ku koma? Kuna da inda ya fi gidan nan ne? Ba inda za ku, kuna nan a gidan nan. Ai dama ita Talatu halinta kenan da ita da yarta, ko da kuna nan ko da ba kwa nan halinta kenan. Don haka ke kuma ki ci gaba. Ku ci gaba da tada fitina a gidan nan, kar ku daina. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wala Abdullahi ina kwana? Lafiya lau Talatu ce a gidan. Ni wallahi ni. Ina zuwa. Na afgawata. Ya na garin ki a ɓaci. Ba dole ki gare na ɓace ba. Dole ki gare na ɓace wata ina yin magana sai malam ya dinga ya kone yana min bambami, ina gani bar musu ma gidansu zan yi. Kina ban mamaki. Ya yadda kike dinnan ba za ki haɗa su ki zaune ba? To zo in faɗa miki mataki na farko. Zo mu je in kai ki wajen malam mai 80. Yanzu ya mallake miki shi sai abin da kika ci. Nake son ki kawata. Ai ni ma ina son ki. Wallahi to ni bari in koma. Sai na shigo. To shikenan sai an jima. Laure ba na hana ki shiga harkar makota ba? To wallahi in baki a hankali ba zaki a bakin aure. Dan Allah malam dakata. Kana ji da talaucin ka zaka zo ka sauke min aka? Dan Allah ya ishe ka, ni na gaji, dakata malam ya ishe ka. Na gaya miki ko, kuma karki yadda in sake gaya miki. Umar,
Ni yanzu shawarar da na yanke tunda dai baba ya ce ba za mu bar gidan nan ba. Na yanke shawarar kawai gwara ku koma ku ci gaba da karatun ku. Kun ga idan ba kwa nan ma ga da wanda za su yi rigima. Kai yanzu ma kina ganin za mu iya biyan kuɗin mota daga nan zuwa birni makaranta kuwa? To duk da dai akwai kalubale amma dan abin da ya rage mana daga cikin dukiyar tamu haka za mu jalabta mu biya muku karasa karatun naku. Kuma me zai hana kawai mu koma hostel din makaranta? Ina so weekend din zan ga dawowa gida. Haka ne kuma kaga ta kawo shawara amma dan Allah idan kun je ku yi abin da ikai ku. A umma kada ki damu insha Allah za mu baki matsala ba. To Allah ya sa. Kamar ya daga ina nake bayan kafin na fita sai da na tambaye ka. Ba cewa ne ana yin la'asar ki dawo ba gashi har magariba? Ba laifi na bane bayan mun kai amaryar motar mu ce ta lalace kuma wayata babu caji. Ba sai ki aduwa wani ki kira ni ba? Ke bara ki ji. Na gaji da wannan halayen da kike mun a gidan nan. Saboda haka ba zan jure ba ki tafi gidanku. Na tafi gidanmu fa Alhaji me kake nufi da haka? Na sake ki saki daya. Ka sake ni fa Alhaji. Mene kuma na gaji da abubuwan da kike ina? Mun fito za mu tafi ina. A kun fito za ku tafi? Allah ya nufa ina. To kun wa ina sallama? Mun yi sallama da ita. Guguraliya kuma ba ta nan. In ta dawo ta gaya mata mun koma makaranta. Inna Talatu fa. Haba mama. Kai dakata ni ba haka nake ba ni da roƙo ku je ku yi mata sallah. Shikenan ina. Mu je ne sai ba. Ina za mu koma makaranta. To shikenan har hutun naku ya kare za ku koma? Sai kun dawo. Shegu masiyata Allah ya sa su mutu su ya tsare su mutu mu huta daga yatsiya. Wallahi ni kika san akai na su ni ma na tsane. Ina ayo mu ba zai yi mu ci gaba da zama haka ba. To ya za mu yi? Ni ina ganin abin da kake nufin ni fa ba hanya bace mai bullewa. Ina wallahi hanya ce mai bullewa kawai ki haɗa kayanki mu bi shi can birni mu ga wannan da yake toyawa. To shin wai ka ma san gidan ne? Mun taɓa zuwa da baba mana kuma zan iya zuwa. Don haka kawai ki shirya kayanki mu koma can. Kar fa mu je baya na. Mutane da dama sun tabbatar min yana gidan kawai ki shirya mu je. Kada mu je ya wulakanta mu fa ka san shi. Inna ana ga yaƙi kina ga ƙura kawai ki shirya mu bi shi can. To shikenan. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Raliya! Na'am yaya. Aikin gama ya gama kin ga mutsiyaciyar akuyan nan ta shiga ta je ta cinye min waken awara. Ya ku ganta akan ku kada wanda ya sake la'antar min akuya inda ku rufe ɗakin za ta shiga ne. Yanzu dan Allah dan Annabi na Talatu kina ji kina gani akuya nan ta shiga ɗaki ta cinye waken awaran nan wani irin mugun zama ake a cikin gidan nan. Faɗa magana da kika saba daman ba kika fara ba ai. Raliya rabu da ita shi. Amma ina da wata shawara. Wace irin shawara ce ne sai ba? Kin ga weekend ba abin da muke ya kamata a ce mun samu wata sana'ar da zamu dinga yi. Daɗi na da ke ni sai ba akwai wani hankali wace irin sana'a kike ganin za ku yi? Ni zan dinga fita waje ina soya awara. In ya so shi kuma Umar sai ya samu wata sana'ar da zai dinga yi. Wa Umarun kuwa? Umarin ne zai yi sana'a? Kai umma ai ni ma faduwa ce ta zo daidai da zama. Dan dama na riga na yi wa mai gidan bulo nan bayan magana akan zan rika zuwa ina koyar aiki kuma ya riga ma ya amince. To shikenan Allah ya taimaka. Zama na a gida kan da bata ko ina saboda nishadin da nake samu in na zauna a gida. Kulawa da kike da ba ni nishadi. Jin daɗin zama a gidan nan. Malam, yanzu abin da kai ka kyauta ka tafi ka ban mu babu amo ba labari. To yanzu me ya kawo ku? Zuwa muka yi mu ma mu zauna da kai ana. Zuwa
Tsohuwar matata ce da kuma ɗana. Tsohuwar matarka fa kace. Me kake nufi? Ka sake ni dama? Dama na sake ki. Sakon saki ne bai zo miki ba. Amma ni tuntuni dama na sake ki. Baba, me yasa za ka wulakanta? Kai, ku fita ku bani wuri dala. Ku fita na ce. Kundi sai baban awara. Ta 50. Dai zuwa. Na ka matsa ga neman ki a gidan ku. Yanzu ma na ci awara ai gidan zan tafi. Ba da awara. Ta naira 100. Kayo kace na ce. Dukiyar yatim na ce. Sunansa ne maraya. Baba, dama ɗan kuɗin da muka tara ne na riba awara da muke yi ni da Nisaiba shine nace zan baka ko da ka siyo mana ɗan maraƙi ko da Allah zai sa masa albarka ma ɗan samu wani abu. Alhamdulillah wannan bayani yayi sai ku kawo kuɗin a siyo muku idan Allah ya sa ma kiwon albarka sai ku ga kun samu garken shanu. Shikenan baba. Allah ya miki albarka ke da 'ya'yan naki. Amin. Sani, haji ne an ce kai ne, shi da ce bara an fito sai mu shiga. Mu shiga mana. Wato wani alheri ne naga ya zo garin nan naga kai ne ya kamata a ce ka fara cin gajiyar wannan alherin. Wani alheri ne wannan Alhaji Sani? Wasu bakaken turawa ne suka zo da wani injin buga kuɗi. To kuma kai ma naga ya kamata a ce kai ma ka je domin ka mallaki naka. Injin buga kuɗi Alhaji Sani? Sosai kwarai da gaske. Kuma ba na jabu bane? Ni ma a yanzu haka na shenawa. Kuma nawa ne? Naira miliyan 30 na shenawa. Amma zo mu je in nuna maka irin na. Yanzu kuma? Yanzu kuwa. Jamila, zo ki ga wani abu arziki da ya zo mana, injin buga kuɗi. Zo ki gani injin buga kuɗi. Masha Allah, injin buga kuɗi kuma ka samu mana? Gashi injin buga kuɗi shikenan. Na daina zuwa kasuwanci, ina gida zan dinga buga kuɗi na. Na daina fita kowace harka yanzu, ina gida zan dinga buga kuɗi na. Injin buga kuɗi ne. Alhaji wannan ai ba injin buga kuɗi bane. Ba injin buga kuɗi bane? Wannan kawai takardar rubutu ake a takardar. Iya naki ilimin kenan. Har buga kuɗi ana yi da ita, ga ta nan kuma sai da suka buga a gabana na gani. Bari an kunna in buga ki gani a gaban ki. A'a Alhaji wannan ai kwamfuta ce. Kwamfuta? Kwamfuta mana Alhaji. A gabana da na siya sai da suka buga kuɗi na gani. Saboda haka ba wani batun kwamfuta. Bara ki gani dai, bara in kunna kashi. Bara. Subhanallah. Ta iko. Ta iko. Ta ƙi kunnuwa Jamila, ta ƙi kunnuwa. Da Alhaji wannan ai 'yan damfara ka haɗu da su. Damfara? 'Yan damfara. Shi kenan. Sata ta saci sata. La ilaha illallah. Shi kenan, sata ta saci sata. Alhaji.
dangi. Turawa ne suka damfare ni, suka bani wani inji. Suka ce wai injin buga kuɗi ne bayan na ba su miliyoyin kuɗaɗe na. Ku zo mu je ku raka ni. Ni musu taron dangi yara. Turawa ne suka damfare ni. Inna, baba. Me ya faru mu je in gani. Alƙur'ani ya sanya ya yi hani karamati. Daɗi kin gara an wallahi bayan garken shanu ba fili da muka siya za mu gina a garin nan duk da kuɗin sana'a. Idan ka samu kuntata ta wani gurin sai Allah kuma faranta maka ta wani gurin. Yanzu da jibi yanzu ko garken shanun nan muka kalla ai ma ji daɗi a rayuwa. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah mun gode maka baba. Sauda, kun zo kun duba shanu ko? wallahi. To ga bako kuma an yi. Kuma dai? Wani bako ya zo daga birni ya ce min shi abokin Alhaji Tashir ne marigayi. Sai ku zo yana neman ku. To shi kenan bari mu je mu gani kuma wa Yawwa Hajiya Sauda, wannan shine bakon nasu da ya zo daga birni ya ce mini shine abokin marigayi Alhaji Tashir ya zo neman ku. Yawwa sannu na gaji a lafiya kalam. Ni sunana Alhaji Inusa. Ni abokin Alhaji Tahir ne. Shekarun baya ya taɓa bani kuɗi naira miliyan 50. Mun haɗa hannun jari. Na bar ƙasar nan domin kasuwanci. To a gaskiya tun da na tafi ban dawo ba. Ban kuma waiwayi inda yake ba. Sai yanzu da na dawo na je neman sa sai ake ce min Allah ya yi masa rasuwa. Na ji mutuwarsa matuƙa. Shine ne ƙoƙarin sanin inda iyalansa suke. Aka yi min kwatancen garin shine na zo in sanar da ku cewa dukiyarsa da ke hannuna tana nan. Kuma da na raba kuɗin akwai riba ta kusan miliyan 200 bayan waccan miliyan 50 tasa. Alhamdulillahi ka ji baba. Ashe duniyar ba duk aka tare aka zama ɗaya ba, ashe har yanzu da akwai na arziki. Amma na ji daɗin wannan labari. To ka zo ka shigo gidan namu ka je gurin iyaye na musu bayani. Ba matsala. Kai musu bayani su ji daga bakinka. Ba matsala mu je. Direba ɗan tsaya kaga wani almajiri in bashi sadaka. To Hajiya. Kai, barista kai ne ka zama haka? Hajiya ni ne wallahi. Subhanallahi. Hajiya kin ga yadda rayuwata ta wulakanta. 'Yan fashi ne suka zo gidana suka harbe ni shi ya sanadiyar rasa kafata guda ɗaya. Kuma wannan yana da tabbaci da cin dukiyar ku da muka yi, muka haɗa baki da barau wallahi barau ko naira ɗaya ba shi da kuɗi a cikin dukiyar Alhaji amma muka haɗa baki son zuciyar mu ya jawo mana yanzu gashi kowa ya guje ni. An je cin dukiyar marayu ya jawo ɓaɓɓalcewar rayuwa ta wayo ni kaina na rasa yadda zan yi. Allah a gafarce mu Hajiya, a taimaka mana cin dukiyar marayu wayo Hajiya. Hajiya na gode Allah ya saka da alkhairi a gafarta mana Hajiya, sauka lafiya. Sauka lafiya Hajiya.
Ina.